duk girman zunubin da kake aikatawa matukar kana nadama sannan baka ɗauke shi a matsayin ba komai ba ne, wata rana za ka daina. Domin akwai labarin wani sahabi wato Abu Mihjan al-Thaqafi a yakin Qadisiyya. Musulmai sun fuskanci wata babbar runduna wato rundunar Farisa, kuma Sa'ad bin Abi Waqqas shine komanda a wannan yaki. Sai dai yana fama da rashin lafiya sosai, har ta kai gana jagoranta wannan yakin daga sama akan wani gini. Daga cikin sojojin akwai wani sahabi wato Abu Mihjan al-Thaqafi, jarumi ne sosai, yana da ƙarfin zuciya, sai dai yana da wani rauni guda ɗaya, shine yana shan giya. Kafin gari ya waye, Sa'ad bin Abi Waqqas ya tara sojoji gaba ɗaya, yana faɗa musu irin fadarar jihadi da kuma muhimmancin wannan fada a tarihi, domin wannan shine yakin da musulmai suka karya Farisawa. Shi kuma Abi Mihjan sai ya sha giya a wannan dare. Sai Sa'ad ya ce, zan hukunta ka. Sai ya sa aka ɗaure shi, ya ce hukuncinsa shine ba zai ce wannan yakin ba. Ka yi tunani, soja ne, ana gwabza yaƙi mai girma irin wannan, yana jin karan takubba daga nesa, yana jin Allahu Akbar a ta ko'ina, jarumai suna ta faɗa domin Allah, amma shi yana cikin sarga, yana zaune a daure. Wannan abun take sai ya karya masa zuciya. Sai Abu Mihjan ya kira matar Sa'ad bin Abi Waqqas wato Salma, ya roƙe ta, ya ce dan Allah ki sake ni sannan ki bani doki, na rantse da Allah idan na tsira zan dawo in daure kaina, idan kuma na mutu kin kubuta daga alhaki. Ta ji tsoron karya umarnin mijinta, amma ta ga irin gaskiyar da ke cikin zuciyarsa, sai ta sake shi. Ta ba shi wani dokin Sa'ad, ana kiran wannan dokin Al-Baqa. Ya hau ya shiga yaƙi, amma ya ɓoye fuskansa. Sai wani abun mamaki ya faru. Sojoji ana cikin yaƙi kawai suka ga wani jarumi ya bayyana, ba a san daga ina ba. Yana fada da ƙarfin gaske, yana ruguza abokan gaba, yana taimakawa musulmai sosai. Sojoji suka ce, kai, da ba don Sa'ad bai da lafiya ba, da mun ce shi ne wannan, domin dokinsa ne wancan. Har Sa'ad kansa ma daga kan gini da ya ga wancan jarumi ya ce, kai, salon wannan yakin kamar na Abu Mihjan al-Thaqafi, amma gashi nan yana daure. Daga ƙarshe dai kowa ya san abin da ya faru, musulmai suka yi nasara a wannan yakin. Bayan yaki ya lafa, Abu Mihjan bai gudu ba, bai buya ba, ya dawo da kansa, ya koma inda aka daure shi, ya sake daure kansa, ba wanda ya sani. Sai Sa'ad ya ce wa matarsa, yau a wajen yaƙi akwai wani jarumi ya zo ya gwabza fada, ya yi fada cikin jarumta, sai dai kashi ya rufe fuskarsa. Ina ma da za ce zan gan shi domin in je yi masa kyauta ta musamman. Sai matar Sa'ad ta ce, ka zo, ina so in nuna maka wani abin mamaki. Ta ce, kaga wancan wanda ka ɗaure shi, to shi ne jarumin da ya gwabza fada ya baka mamaki. Sai Sa'ad ya ce, wallahi daga yau ba zan sake hukunta ka saboda shan giya ba. Sai Abu Mihjan ya ce, wallahi ni ma ba zan sake shan giya ba daga yau har abada. Daga nan kuma Abu Mihjan bai sake shan giya ba.